talakawa, gimshikin talakawa, jarumin talakawa, kun rike san kowa. Mai fada da cikawa, naka ne MKM gare kana yabawa. Ra'ayin al'umma majalisa sai kuma kai. Ku bani gidan mai gidan mu abzi san kowa. Kai sami mai gida idan Allah ya so. Ga tafiyar dan bare amanar talakawa. Sai abza gida gida kai ne zaɓin. Muna tare da kai a ko ina ba canza ba. Kai sami mai gida idan Allah ya so. Domin na ga su sun gaza ba su iya ba. Sai abza gida gida kai ne zaɓin. Akan tafiyar ta ga babu mai sami baya. Kai sami mai gida idan Allah ya so. Domin kudurorin ga masu kyau ne tun baya. Sai abza gida gida kai ne zaɓin. Mai gida ka fi gaban su ko ina baka a baya. Kai sami mai gida idan Allah ya so. Alkhairi naka ko ina ya zazzagaya. Sai abza gida gida kai ne zaɓin. Mun yi dacen mai gida ga Allah sai godiya. Kai sami mai gida idan Allah ya so. Na ce abzi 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 abzin dai. Sai abza gida gida kai ne zaɓin. Na ce abzi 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 sai abzin Kai dai. za mu yi mai gida idan Allah ya so. Sai mai yi gidan ruwa sai mai yi gidan ruwa. Ga san jiragiya ga muji folaye amana ne gunga. Na zo da baituka a yau zan waƙe ga zuga ta mawaka. MKM nana malam anana tare da hajiya binal yar dutsen ma kun zo waƙe ga. Mun riga mun tantance abzi muka zance ba wani zaurance kai za ka kasance zaɓin mu takaice al'ummar dutsen ma bai ɗaya da aka ce. Sannu yawa na gode. Kai sami yi mai gida idan Allah ya so ba wani kokwanto dan majalisar jiha dutsen ma zagaye Alhaji Ahmad Barawa abzi san kowa. Kai za mu yi mai gida idan Allah ya so ba wani kokonto dan majalisar jiha dutsen ma zagaye Alhaji Ahmad Bara'u abzi sun Da sunan Allah Ubangiji zan fara Kai za mu yi mai gida idan Allah ya so. mai yi mana yayyafi har ruwa ya zubowa. Sai abzi gida gida amanar talakawa. Waka muka yo shiri mu yi wasan kowa. Sai kira gina kowa. Allahu ka taimake mu bi aikin da gaskiya. Kai za mu yi mai gida idan Allah ya so ba wani kokonto. Dan majalisar jiha dutsen ma zagaye Alhaji Ahmad Bara'u abzi sun kowa. Mai yi mana zamu yo gashi nan zan ambato. Kai za mu yi mai gida idan Allah ya so. Ga dama ita zabuwa da zananta take ado. Sai abzi gida gida amanar talakawa. Ga mai alkhairan da za ya ce to mu farfado. Sai kira gina kowa. Mutu na yi kan mai gidan mu mai kishin gaskiya. Kai za mu yi mai gida idan Allah ya so ba wani kokonto. Dan majalisar jiha dutsen ma zagaye Alhaji Ahmad Bara'u abzi sun kowa. Iya zai mana aiki idan ya hau babi baya. Kai za mu yi mai gida idan Allah ya so. Ku ba mu haɗin kai ku zo mu zaɓe shi gaba ɗaya. Sai abzi gida gida amanar talakawa. A jam'iyya ta PDP ta ke da ya tsintsiya. Sai kira gina kowa. Mu zaɓo mai san mu wanda zai kawo ci gaba. Kai
to masoyin jama'a ne kai za mu yi mai gida idan Allah ya so. dan majalisa zai yi yayi mana aiki ne Sai abzi gida gida amanar talakawa. to ku zo mu rike kar mu bar shi alkhairi ne Sai kira gina kowa. zai kawo ayyuka na ci gaba dutsen ma Kai za mu yi mai gida idan Allah ya so. Ba wani kokonto. Dan majalisar jiha dutsen wasa kai. Alhaji Ahmad Bara'u Abzi son tunda kowa. ohe ya kasa ya samu wayo wayo Mun tabbata tsintsiya jikin ta akwai murɗiya. ba abin da ya yo mana sai wasan kwaikwayo Sai abzi gida gida amanar talakawa. zaɓe ya zo a yanzu wai kanmu ya waiwayo Mun gano gaskiya. wallahi kuna faɗa yanzu mun san gaskiya Kai za mu yi mai gida idan Allah ya so. Ba wani kokonto. Dan majalisar jiha dutsen wasa kai. Alhaji Ahmad Bara'u Abzi son kowa. Maryam Kete da baitukan ogana na zo. Kai za mu yi mai gida idan Allah ya so. Ranar zaɓe mu farfito don mu yi dandazo. sai abdi gida gida amanar talakawa A cancanta ba kamar kamun shaida gwarzo. sai mai gidan ruwa Dan majalisar jihar mu kai za ka yi mai gida. akwai matsala gaskiya a dutsen ma idan ba abu ba mu a pdp to ku gaggane dutsen ma da sauran rudani Akwai matsala gaskiya a jam'iyya idan ba absi ba mu a dutsen ba. Mutum majalisar jiha akwai wata bili baya. akwai matsala gaskiya a jami'a Idan ba absi ba mu a dutsen ba. Mutum majalisar jiha akwai wata bili baya. da farko Allah ya lamu zan sanya Lallai kuna kauce shi ke sa na hanya gaskiya. maganin baki wasu sun ka daulaya taimakan Allah kai kadai kake goyon baya Akwai matsala gaskiya a jam'iyya idan ba absi ba mu a dutsen ba. Mutum majalisar jiha akwai wata bili baya. Assalamu alaikum mutan garin Duzama. Na taho da bayani ne ga al'umma. Gaskiya. Kun ga dai su mulke mu babu wata himma. To mu dau Ahmad, mu dau Abzi yafi. Akwai matsala gaskiya a jam'iyya. Idan ba Abzi ba mu a PDP. Mutum majalisar jiha akwai wata bili baya. Jama'a ku sani yanzu kan mu ya waye. Lallai. Walƙiya ta haska duhun mu ya yaye. Gaskiya. Ku fito duka mu yi dan mara ta tawaye. Inda ba Abzi gaskiya akwai juyin baya. Akwai matsala gaskiya a jam'iyya idan ba absi ba mu a dutsen ba. Mutum majalisar jiha akwai wata bili baya. Ruwa ya kare kada cikin rami. Lallai Akwai matsala wai biri da linzami. gaskiya. A gurin falke za ka samu burgami. Mu dau tsarin gaskiya mu bar daukar ƙarya. Akwai matsala gaskiya a jam'iyya. Idan ba abu zai ba mu a PDP. Mutum majalisar jiha akwai wata bili baya. Malam nasa kwanani ne na abuzi. Lallai Idan ba shi ba wallahi no easy. gaskiya. Domin tsari ne shi mai fizi. To mu dau abzi kun ga sai mu bar daukar gaya. Akwai matsala gaskiya a jam'iyya. Idan ba abu zai ba mu a PDP. Mutum majalisar jiha akwai wata bili baya. Ni hajiya Minal na zo da baitinka. Akwai magana za na zo na ɗanɗanka. Mu ɗau absi a jam'iyyar mu ba shakka. A kullum burin shi kyautatawa al'umma. Akwai matsala gaskiya a dutsen ma. Idan ba absi ba mu a dutsen ba. To ku gaggane dutsen ma da sauran rudani. Yan garin dutsen ma ku zo mu ɗauna mu. A jam'iyyar PDP ya share kukanmu. Ahmad Abzi zo taho ka ceto mu. Dan akwai matsala 'yan uwa muna a cikin kunci. Akwai matsala gaskiya a jami'a. Idan ba absi ba mu a dutsen ba. Batun majalisar jiha akwai wata bibaya. abzi shi ya dace a baiwa takara lokaci da yayi al'umma in muka yi shi ba tsokaci shi ya cancanta PDP muna ra'ayi Sai shi ya
shi al'umma samsam ba mu yin fargaba. sai shi ya dace a baiwa takara lokaci da yayi al'umma in muka yi shi ba tsokaci shi ya cancanta PDP muna ra'ayi Kallon kitse ake waro ku ga mai hankali, ku bar mutane su ɗaura ayin su ga adali. Ahmed Bara'u Amzi akwai hankali, jam'iyyar mu kunya hakan ba mu ɗaukai ba. sai shi ya dace a baiwa takara lokaci da yayi al'umma in muka yi shi ba tsokaci shi ya cancanta PDP muna ra'ayi Wayo halin kwai dutse ya rabo da shi, in akai batun cancanta akan sa da shi. Mun riga da mun duba babu tamkar ya shi, a cikin dubu babu kamar zaban kan shi ba. sai shi ya dace a baiwa takara lokaci da yayi al'umma in muka yi shi ba tsokaci shi ya cancanta PDP muna ra'ayi Tunda sakon na al'ummar mu ne bayyane, ina isar da sakon mu ga jam'iyya bayyane. A gare mu mai gida aikai yanzu jigon mu ne, ina ka ne kabir MKM